To jama'a, allura tana neman ta tono garma tsakanin 'yan jamhuriyar Nijar da mutanen Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta gano 'yan Nijar kimanin 6,000 wa'inda aka musu katin ninsi na katin zama ɗan ƙasa, 'yan asalin ƙasar Najeriya kenan. Wannan tone-tonen ya samo asali ne dangane da ita gwamnatin sojin Nijar tana ƙoƙarin farraka tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, cewar ba ɗaya bare kamar yadda mu muke ɗauka tsakanin 'yan Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke. Wannan tabbas idan wannan abin ya tabbata na tone-tone, kaza za ta tono ƙayyanka ta. Muna ƙara gaya muku iya al'ummar da suke jihar Kano kadai wanda suke 'yan jamhuriyar Nijar sun fi kimanin mutum miliyan guda. Sun fi mutum miliyan guda 'ya'yar jikoki. Haka zalika 'yan Najeriya wanda suke jamhuriyar Nijar suna da ɗimbin yawa, su ma ba za su misalci ba. Tabbas wannan abin da Abdurrahman Chani yake ƙoƙarin yi tsakanin Najeriya da Nijar ba na tunanin zai haifar mana da ɗa mai ido a tsakaninmu. Nijar gidan Najeriya ce, Najeriya gidan Nijar ne. Duk mai hankali ya san wannan. Kai a cikin wannan takardar babu ɗan Nijar cikakke fa, ɗan Nijar cikakke babu shi. Babu wani ɗan Nijar cikakke, a ce wai sama da mutum 2,000, wai Nijeriya qui sont partis au Nigeria sun kai rijista takardar zama 'yan Najeriya. 'Yan Nijar cikakki a ɗan muna Nijar ne, a gyara muna ma. Idan kuna hiddo takarda ku zan kasa gyara ciki, amma bari mu ku gyara saboda mu mun san inda duniya ta yi, mun san abubuwan da ke wakana ku. Waɗanda mutane da ke gani sama da mutum 6,000 na cewa wai 'yan Nijar ne sun je Najeriya an binciko su sun yi rijista zama 'yan Najeriya. Wallahi ba 'yan Nijar ne cikakki ba, Allah ba 'yan Nijar ne cikakki ba, 'yan muna Nijar ne, da ransu da Allah. Su ne irin waɗanda za ka gani mutum ɗan Najeriya ya taso ya aura a Nijar, ya ɗauki mata shi ya keta a Najeriya, ta zauna sun yi aure, sun aihu, sun samu iya, sun tashi. Shin iyan na 'yan Nijar ne ko 'yan Najeriya? Ku bani amsa ta a kwamitin. Ko kuma mace ta arabi ɗan Najeriya su komo Nijar da zama, a aihi yaro ya tashi, kage ya zama ɗan Nijar kenan, amma ba ɗan Nijar take ba, ɗan muna Nijar. Irin waɗannan ne muke ce muku, akwai ɗan muna Nijar fa. Ɗan Nijar cikakke kamata in tashi wai in rasa ƙasar da zan zuwa in yi rijista. In rasa ƙasar da zan zuwa in yi rijista. Wai zama ɗan ƙasa wai sai a Najeriya. Ai duk ɗan Nijar kin da cikakken da muka kama shi, wai ya bar ƙasar shi Nijar, ya je wata ƙasa ya yi rijista, kuma wai abin haushin ka rasa inda za ka rijista wai sai Najeriya. Allah wadaran naka ya lalace. Mun yi tir da Allah wadai da wannan takardar da ta fito na ɓata mu 'yan Nijar da an kai da suna, an ɓata mu da suna 'yan Nijar cikakki, an ɓata mu da suna. Duk wanda san kuma shi ɗan muna Nijar ne, ka je da kyau in kiya maka. Ko kana dibin kai ɗan Nijar ne, kana takama kana mun gaba kai ɗan Nijar. In dai har ubanka ɗan Najeriya ne to kai ba ɗan Nijar ne ba. Bari in kiya maka tun a yanzu, kai ba ɗan Nijar ne, kuma ire-iren ku ne ke ɓata mu da suna. Ba ka zama ɗan Nijar, ba ka da haƙƙi a Nijar kuma. Kai ɗan Najeriya ne, saboda ubanka ɗan can ne. Kenan kai ma can kai, ko da a ce kana cikin Nijar kin, ko a ce kana cikin Nijar kin, to ubanka kai ɗan Najeriya ne. Ka ku ɓata mu da suna. Voilà, trop c'est trop, trop c'est trop. Merci. Partagez la vidéo. Partagez la vidéo. 'Yan Nijar kin nan waɗanda ake aihuwa a Najeriya suna komowa Nijar da zama, su ba su nan ba su can. To duk su ne irin waɗannan mutanen fa. Babu ɗan Nijar cikakke wanda uwar shi da uban shi da kakin da shi. Da kaga babu gonar kakanka, kakan da ake kakanka, in dai babu gonar ku a Nijar, to kai ba ɗan ƙasa ba ce. Ka je ka yi bincike. Idan baka san tarihi ba kuma ka je ka tambayi iyayenka. Ya ga partage la vidéo. Ana kokarin a bata mana suna ne fa. Bana wannan takardar ta haito nan da awa biyu da gari aka saki. Merci. BBC. Duk wani ɗan Nijar ya magana akan wannan abin fa ba zai taɓa yi ana bata mana suna. Ina son kuma duk wani ɗan Nijar ya magana da suke ga wannan abin fa. Ku hito ku nuna ma duniya mu kuma ɗan Nijar ne fa ba kasa. Kuma idan ana turo da wannan ku na ransu da Allah tsakanin Nijar da Najeriya. Kuna ganin shugabanninmu da shugabannin Najeriya suna sa'in sako, wallahi wannan alaƙa za ta dawo tsakanin mu da ku da 'yan Najeriya. Rashin jituwa zai zo. Rashin jituwa zai zo. Duk wani ɗan Nijeriya magana bisa ga wannan takarda ba 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan Nijar ba ne, 'yan Najeriya ne. Lega partage la vidéo da Allah. Duk wani ɗan Nijar ya yi magana bisa ga wannan takarda, s'il vous plaît, please, merci.